Ni fatin da ta ce da ni ta haƙura. Shikenan na shiga zulumi da kuma tunanin cewar tabbas za ta iya ba da kai bori ya hau. Ma'ana ta je ta haɗu da waɗannan mugayen mutanen. A haɗa kai da ita a ga cewar an wargatsa wasu tunanin da muka daɗe muna shirya. Ko da ta tafi za ta yi abin da bai dace ba. Wallahi sai tunaninta ya bata kada aikata wannan abin ta dawo. Saboda haka zan haɗa Zara da Magaji. Yanzu da gaske kike ba za ka taɓa rabuwa da ni ba? Duk wanda ya san ne ya san ka ya san mu'amalar da muka yi ya san an gama ta lafiya lau baka taɓa kuka da ni ba ni kuma dama ba ni da wani zargi a kanka. Dan Allah dan Annabi Hajiya zuwa ne ki taimake ni ki sa baki ki yi wa Alhaji magana dan Allah dan Annabi a sako malam. Ciki da gaskiya ai wuka ba ta huda shi idan har kun san kuna da gaskiya ai babu abin da zai ɗaga muku hankali. Dan bincike ne za a yi fa kawai a sako shi ba wani abu bane me abin tashin hankali a ciki. Ba a cin tuwo da mu a shaniya da ni nan Hajiya Amina ni ce daidai da su. Za a yi da ta ƙare ne kawai. ai maza a faɗa wa oga a fara aiwatar da aiki kawai. Oda ta ce na faɗa a gaya masa fa yanzu. Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai bukata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da izinillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko batan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasar Benin sai saman Benin. A kiyaye, mun gode sosai.